sa. An sa wannan turaren za a sa turare yanzu. To mun sa turare, mun kuma sa turare, alhamdulillah mun gama sa turare. To ga takarda ka gani hora ce ko? Ka gani? To sai mu yi addu'a kamin mu fara saboda abin yayi kyau. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah ya Ar-Rahman ya Zul Jalali Karami. Kun fa yakun. Bismillah. To gashi yanzu zamu sa. Kana gani? Kana gani? Bismillah. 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 To sai mu ƙara sawa. Sai iya adadin abin da turaren mu ya bamu. Bismillah. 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 To sai mu ƙara sawa. Bismillah. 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 Yawwa, alhamdulillah. Shi kenan, masha Allah. Mun kammala, ga kuma turaren. Madalla, ka gani. Masha Allah.